Muke labari TV. Muke labari TV. Mutanen jihar Sokoto na ci gaba da zagin gwamnati irin yadda ta yi hantama da babakere da hakkokinsu. Mazauna yankunan ƙananan hukumomin jihar Sokoto da ke Najeriya na korafin rashin ayyukan more rayuwa da suke zaton gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi musu. Tun kafin matsalar siyasa ake ma mutane alkawari wanda ba kasafai ake cikawa ba, inda bincike ya nuna da haka, inda a hali yanzu talakawan na tsoron zaɓen tumun dare ko kuma abin da ake ce ma gwara jiya da yau. Bari mu saurari binciken da sashen Hausa na RFI ya yi. Alƙaluman ƙididdiga daga kwamitin rarraba kudaden shiga na gwamnatin tarayya sun nuna yadda ko a watan Yunin wannan shekara majalisun ƙananan hukumomi sun samu sama da naira biliyan 182 daga cikin naira biliyan 802 da aka raba tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. To sai dai akasarin jihohi kamar jihar Sokoto na amfani da asusun haɗin gwiwa ne tsakaninsu da ƙananan hukumomi, da manufar tabbatar da ganin ba a bar kananan hukumomin yin wadaƙa da dukiyar al'umma ba. Amma duk da haka mazauna yankunan kananan hukumomin na cewa gwara jiya da yau. Al'ummar ƙauyen Gadara ta karamar hukumar mulkin Shagari na cewa ba a taɓa gwamnati da ta yi musu aiki ba. Gaskiya ba a taɓa ba. Ban taɓa sanin wata gwamnati ta zo don ta yi mana wani aiki na hanya da kuma abin da ya shahi ko da gyara ne. Wato ma'ana kaman dole dai zuwa ƙauyen ku na Gadara dole sai dai an yi tafiya da kafa. Dole sai an tafiya da kafa, yanzu ai ma kaga a kafa ka gani. Me kuke son mahukunta su yi? To gaskiya idan har dai akwai mahukunta waɗanda ake cewa ga su masu hukunci, to ya kamata a ce mu san da cewa ba siyasa ce muke yi ta banza ba. Diba tsakaninmu da Shagari a ce wai babu hanya wadda zaka hau mashi ɗinka ka to cikin lafiya. Abdullahi daga ƙauyen Gidan Wake da ke makwabtaka da Gadara ya ce babu alkawari da ba a yi musu a lokacin siyasa ba, amma har yanzu suna nan suna jiran abin da ba su gani ba. Ko bulo guda, balle titi, balle wata gyaran wani abu. Shin gwamnati ta yanzu ko a gaba ɗaya ko? Gwamnati da ta farko har ta yanzu bata san da mu ba, sai lokacin siyasa ya yi. Sannan sun kasa hanyar mun taɓa ɗaukar musu motoci da sai mun tallaba mota wallahi mu ƙetarshe ta. Kamar ya ku ɗaukar musu mota? Mota ta taho ga hanya babu wurin bi sai mun talla mun tallabe ta. Kuma siyasa sun kato kuma ka kusan sun gani. Wato lokacin kamfe kenan? Lokacin kamfe kenan. Ba su saba muku alkawari ba? Alkawari ko dubu sun yi muna, amma ba su taɓa gudanar san muna kunyi ba. Na yi kokarin samun shugaban karamar hukumar mulkin Shagari, hakan ya ci tura, amma shugaban kungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Sokoto kuma shugaban karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Alhaji Mustapha Shehu Sokoto, ya ce nauyi ne ya yi wa ƙananan hukumomi yawa ta wata fuska, yasa ba za su iya taɓuka komai ba. Alal misali kuɗin da zaka cire ka biya malaman makaranta na primary school, kuɗin da zaka biya malaman asibiti, akwai kuɗin da zaka cire na training na ma'aikatan local government, akwai sultan council. To sai dai masu lura da al'amurra irin su Ibrahim Adamu Tudun Doki, kuma ɗaya daga cikin masu bibiyar yadda ake kasafin kuɗi da kuma amfani da shi, na cewa akwai dai lauje a cikin naɗi. Saboda wani irin aiki ne waɗannan yawan ma'aikatan da suke cewa suna biya su kawa wannan karamar hukumar. Duka kaga waɗannan abubuwa ne dai ta hanyar yadda ake zage kuɗin mutane da aka turo kuɗin a madadin su ba su more musu ba. Na tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Sokoto Alhaji Abdullahi Mai Gwando, amma bai yarda na naɗi muryarsa ba. Ya ce ƙananan hukumomin jihar na da akalla ma'aikata da yawansu ya haura 50,000, kuma biyan albashin su ne ke cinye kuɗi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, Arafai Hausa. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.